Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta bayyana neman ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, Abdulkarim Abdulsalam Zaura, wanda aka fi sani da IA Zaura. Lauyan hukumar EFCC Ahmad Rogane ya bayyana hakan ga manema labarai ranar Litinin bayan da aka dawo da batun shari'ar dala miliyan 1.300 da ake yi wa AA Zaura a babbar kotun tarayya da ke jihar Kano. Duk da cewar shari'ar da ake shiryawa ɗan siyasar bata samu ba saboda rashin halartar alƙalin da ke sauraron shari'ar, wanda aka ce yana halartar wani taron ƙasa a wajen birnin Kano. Haka kuma lauyan EFCC ya bayyana cewa ya kamata AA Zaura ya kai kansa ga hukumar. Muna neman Zaura kuma za mu kama shi da zaran mun same shi. A ka'ida ya kamata a ce yana hannunmu, domin kuwa kotu ta tabbatar da haka, amma ina tabbatar da cewa za a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu a zamanta na gaba na ranar 30 ga watan Janairu shekarar ta 2023 a cewan lauyan. Ya ku masu binmu da sauraro, idan har ba za ku manta ba, wannan dai tsohuwar shari'a ce wadda za mu iya cewa a wata kotu a baya tuni dai aka riga aka wanke wanda ake zargi, amma ita kuma hukumar ta EFCC sai ta ƙara ɗaukaka ƙara a wannan karan, wanda hakan ne ya saka ake tuhumar AA Zaura akan wannan batu na dala miliyan 1.3. Wannan dai batu dai suna ta zargin cewa AA Zauran yayi damfara ne na wannan kwan ga wani balarabe ɗan ƙasar Qatar kamar yadda suka bayyana a toma-toman. Amma dai ɓangaren wanda ake tuhuma tun sun mai da ba'asi cewa mai yasa idan batun da suke gaskiya ne, wanda ake tuhumar bai zo domin nuna kansa a matsayin ko kuma wanda aka ci kuɗin nashi ya tabbatar da cewa an zalunce shi kuma yana bin AA Zaura wannan kuɗin. Wato dai wannan shari'a ce wacce ake yi wadda ake gani babu abin da ake kira complainer, wato mai ƙara, face dai EFCC ce take rawarta kuma take kiɗanta, kuma ya ce gaskiya tabbas za ta yi halinta, kamar yadda ya bayyana tun a baya a lokacin da ake masu tambayoyi bisa wannan tarin zarge-zarge. AA Zaura dai kamar yadda kuka sani yanzu dai shine wanda ya samu tikitin tsayawa takara a jam'iyyar APC a matsayin sanata Kano ta tsakiya, kujerar da Malam Ibrahim Shekarau ya tafi jam'iyyar ANPP daga bisani ya koma PDP ya farta, wanda yanzu AA Zaura sun kara dai wato zaben fidda gwani na cikin gida da tsohon sanata Kano ta tsakiya Bashir Garba Lado, wanda daga bisani AA Zauran ya lashe zaben kamar yadda aka bayyana sakamakon, wanda tun daga wannan lokacin ne dai aka karkade tsohon fayil na AA Zaura na wancan shari'ar da za a iya cewa kotu ta daɗe da wanke shi tunda an rasa wanda yake tuhumar AA Zaura da wannan kalubalen face ita hukumar EFCC din. Amma kwatsam sai aka ji cewa EFCC din ta karkade fayil din ta kuma ɗaukaka ƙara da nufin bata yadda da hukuncin da waccan kotu ta yi ba, wanda tsawon shekaru kuma an ji ta shiru ba tare da ɗaukaka ƙara ba a take a lokacin da al'amarin ya faru. Amma dai yanzu sun ce fasin ɗaukaka ƙara ne a bisa wasu dalilai da su suka bayyana a karan kansu. Duk da kasancewar da yawa daga cikin al'umma suna ta tunanin cewa wannan al'amari dai baya rasa nasaba da cune irin na 'yan siyasa, wato dai wani ne yake gefe yake karkashin ƙasa yake kuma tura wannan abu ko kuma yake ingiza wannan wuta domin tunanin shi idan takarar ta tankwabe ko kuma ta faɗi mai bi hannunsa za ta dawo ko kuma hannun wani nashi, wanda dai wannan zarge-zarge ne da mutane suke yi kuma baka iya hana al'umma faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bawa kowa albarkacin baka.
kamar dai yadda ake ta zargi ana tunanin wasu 'yan siyasa ke ɗaukar nauyin wannan batu, shi sa batun da ya wuce aka dawo da shi sabo domin dai ya rasa wannan takara da wasu su samu, amma lokaci shine alƙalin kansa da zaran mun jiraye shi.